Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za cikin wannan bidiyo za mu bayanin yadda ake ɓoye number yayin kiran mutum. Wato za ka kira mutum ba tare da ya gane kai ne ka kira shi ko wani abu makamancin haka. Kan misali private number ko on number da dai sauran abubuwa makamantan haka. Wanda sautari za ka ga an kira mutum babu suna a number sa. To yau za mu koyar da yadda za ka ɓoye number ka. Domin kasancewa da Arewa ce a kowane lokaci kada a manta a taba alamar subscribe domin shine zai baka damar samun dukan bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading. Kada a manta kuma a taba ƙararrawar sanarwa domin shine zai dinga alatin ɗinka a kowane lokaci da aka yi uploading na bidiyo. Kada a manta a danna like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye. Mun gode, a kasance da Arewa a kowane lokaci. Da farko ka je dalin call na wayanka wato phone kamar haka, sai ka taba wajen da zaka shiga da number. In ka taba wajen da zaka shiga da number sai ka danna #31#. In ka shiga da wayannan number shine yake nuna cewa duk number da za ta biyo a bayan su to an boye ta. Saboda haka bari mu gwada daga wannan number, wanda in ka shiga da number mutum ka kira shi shine yake indicating cewa wannan number da aka kira shi fa an boye ta, bari samu daman ganin ta ba har sai an yi wasu dabarbaru. Yanzu daga nan in ka danna calling shine zai tura number zuwa wajen wanda ka kira, wanda kuma shine zai ga babu suna a cikin number, wanda zaka iya amfani da hakan wajen daukar hankalin mutane ko na makamancin haka. Amma gargadi, wannan mun koyar ne ba dan a ci mutuncin wasu ba, kawai mun koyar ne dan nishadi da kuma faɗakarwa. Babu buƙatar a je a ci mutuncin wani ta sanadiyan ɓoye number ko na makamancin haka, doka ne. Za mu bayani yadda ake sa mutum a blacklist ta hanyar amfani da wayar Android kamar haka. Ka fara danna calling kamar yadda na danna a nan wajen, sannan daga sama alaman nan wajen akwai wani dash guda uku kamar yadda nake taba wannan, sai ka taba su, sai ka taba wajen. Bayan ka taba shi zaka ga alaman setting, sai ka taba setting. Daga nan wajen zaka ga wajen dawalin wasu abubuwa sun bude kamar yadda ya bude a nan wajen. Daga nan wajen akwai block number nan kenan, sai ka taba shi, wanda in ka taba block number shine zai kawo ka nan wajen. To daga nan wajen akwai inda aka bada dama da zaka shigar da number. A nan ne fa zaka iya sa number wanda zaka yi blocking din shi ta yadda ba zai samu daman ya kira ka ba. Kamar misali zan sa wannan number a blacklist ko wani abu makamancin haka. In na gama shigar da number sai in kunna a nan wajen, wanda in na kunna shi daga nan wajen nan akwai inda aka nuna alamar plus nan kenan. In ka taba shi, wanda shine yake nuna cewa to wannan number fa an shigar da ita wajen an shigar da ita a blacklist. In ma misali ya kasance ba ta amfani da contact daya, misali an yi saving ɗinta da sunaye daban-daban kamar yadda yake a nan wajen mai gado, Adamu, Sky, Adam, duk in ka shigar da number za ka ga sunan sun yi afiya a nan wajen. Kamar yadda muka sa haka ne wajen cirewa. Misali in kana so ka cire sai ka danna wajen sa numbobi, daga nan sama ne ka danna wannan gun, sai ka taba setting. In ka taba setting sai ka zo ka taba block number, daga nan sai ka taba wannan alama na minus, wanda shine yake nuna cewa ka fitar da wannan number daga cikin blacklist. Sannan sai ka kashe wajen, ba kashe ba ma dai babu bukatan wannan abu da zai faru. Sai kuma bayani na gaba wanda za mu yi bayani akan shi, wato ƙara number ko kuma ka ƙara wa number ka nambobi. Misali number ta guda 11 ne, to zan iya ƙara wasu nambobi har guda 5 akan number ta ko guda 4, wanda abin zai ba wa mutum mamakin cewa wannan number gashi dai number ce wanda ta wuce yadda ake tunani, tunda akalla number kowace waya number guda 11 ne, amma wannan number kuma ya kasance guda 15. To za mu koyar da yadda ake ƙara number. Da yadda ake ƙara number shine 081, misali kamar haka number na kenan kamar haka. Bayan ka gama shigar da number mutum sai ka sa 00 guda 2, sai ka shigar da wasu nambobi guda 3 wanda su ne suke a mazannin wanda ba su da amfani. Kamar daga kan wannan 5 din abin da iyo nan su ne nambobin da na dada, wanda kai ma yanzu in ka dada su ka kira direct za ga sun shiga, wanda abin zai ba wa abokin ka mamaki ko na makamancin, ko kuma karɓi number mutum da niyyar za ka yi sai me ka samu wannan number. To taka ake kara wannan nambobi. Za ku iya gwadawa a na koyoyin, amma musamman ga wayan ga masu layin MTN, wanda shine na gwada kuma shine tabbatar yana yi, ban da tabbas akan cewa yana yi a sauran layuka. Kada a manta a ci gaba da kasancewa da Arewa a kowane lokaci domin samun tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a yi subscribe da like da share da comment domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye a wannan channel mai albarka.